ka aljanna mai masoya da yawa Sambauna 2023 wannan rabu Bashir Aliyu Sambauna ungwaggo da munjibir da zuwanka muka gane ungwaggo da munjibir mun yi zaben tumun dare da zuwanka muka gane zaben su o'o da muka yi bai mana rana ba ina na duk wanda ya zo wucewa ko babba ko yaro ya yi wa hoton nan kallon baza yau ko ni ko shi ko zan kona garin nan ga baki daya muna na wa wannan kai babba dan babban ka kalla Bashir Aliyu Sambauna da kai mazaje lafiya ka biyo min yaro to ka tambaye shi ma me ka masa baba kawai dan na ga ta basta a can gurin kawai ya biyo ni da gudu babba dan babba fa ya harara waye kuma babba dan babba wannan rabba shi Aliyu Sambauna a baka kyauta ba aba wallahi baka kyauta ba ba kyauta ba kaga shi ya biya kuɗin makarantanka sani ne wannan da a haya nake dalilin sa na samu wannan gida shi ya sai min wannan gida gaskiya ba kyauta ba wallahi baka kyauta ba ai Sambauna alkhairi ne ni na sani to Allah haɗa mu da dukkan alkhairansa amin dai amin ya Allah sai Allah ya guri to ta wuce amma fa a ja masa kunni yan kasata kun san halin da muke ciki mu 'yan Najeriya ba sai na ce komai ba saboda muna fama da yunwa ga kinafis ga abinci yana mu talaka wahala don haka ga ɗan takara mai nagarta Alhaji Abubakar Atiku sannan kuma ga Sadiq Aminu Wali gwamnan jihar Kano wayo Allah ga gwani na gwanaye damuna ba ki mugunta wannan rai Bashir Aliyu Sambauna shi burin ya samu matasa aikin yi a taimakawa marayu da haka muna fatan alkhairi manya da yara